Mun tsaya ne a daidai inda Surayya take cewa, Mama ya kashe ni, ku gudu kar ku tsaya zai kashe ku. Abinda Surayya ta shiga faɗi kenan, ita kuwa Delu nan take ta fara kurma uban ihu mai matuƙar ƙaran gaske, wanda ya sa babu shiri Nura ya duƙe a inda yake rufe kunnuwansa. Dama yana daga gefe yana kallonsa amma ya dakata da karatun da yake yi. Assalamu alaikum, barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko ka danna subscribe. Ƙoƙarin ɗaga hannu Surayya ta fara yi tana nuna Nura da yatsa. A daidai wannan lokaci ne kuma hannun nata ya langaɓe yayin da wata iriyar wuta ta kama ta mai yawan gaske. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta ƙone ƙurmus ta zama baƙin hayaƙi ta bi iska. Da faruwar haka fatalwa Delu ta miƙe tana wani irin gurnani. Yayin da shi ma yaron ƙarami ƙanin Surayya ya rikiɗe zuwa ƙaton kare. Nan take ya riga kallon Nura yana gurnani tamkar mayunwacin zaki. Hantar cikin Nura ba ƙaramin kaɗawa ta yi ba, musamman da ya ga fatalwa Delu ta rikiɗe ta zama wata mummunar dodanniya mai matuƙar ban tsoro da firgici. Babu shiri ya tashi ya zura a guje saboda tsorata da ya yi. Ko da ganin haka sai wannan karen ya yi mugun tsalle ya nufo ni da gudu, yayin da ita ma fatalwa Delu ta yi tsalle sama sai ga ta dira a gabana. Cikin zafin nama ta cafke hannuna guda ta yi wulli da ni gefe. Sai gani na yi sama na wulwula a cikin matuƙar galabaita na faɗo ƙasa can gefe, fuskata ta haɗu da ƙasa. Kafin in yi wani yunƙuri in tashi, karen nan ya yo kaina, nan take ya sa ƙafafu ya kai mu wani irin yaƙushi da farcen ƙafarsa. Ba shiri na ƙwalla uban ihu, nan fa suka shiga lallasa ni. A duk lokacin da wannan fatalwa ta yi wulli da ni, sai wannan karen ya bi ni da yago, duk sai da ya karkarce min jiki. A daidai wannan lokaci babu abin da nake sai ƙara da ihu saboda masifar da nake ji. Ana cikin haka, fatalwa Delu ta nuna ni da hannu. Nan take na ji wasu irin hannaye da ba a iya gani suna shaƙe min wuya, sun ɗaga ni sama ƙafafuna suna reto a cikin iska. Nan fa na ji numfashina yana fita da ƙyar, babu shiri na fara ihu. Magana na fita da ƙyar ina ba su haƙuri haɗe da haɗa su da Allah su ƙyale ni, domin a matuƙar firgice nake musamman da ganin siffar fatalwa Delu. Wata iriyar dariya fatalwa Delu ta yi kana kuma ta kwarara uban ihu mai matuƙar ƙara, sannan ta fara magana murya ba daɗin sauraro. Ƙarya kake yaro, tabbas ka aikata laifi mafi muni a rayuwarka. Baka cancanci abubuwa ko yafiya ba. Inda ka aika ‘yata Surayya, kai ma sai ka je wajen yanzun nan ba ɓata lokaci. Tana gama faɗin haka na ji an ƙara shaƙe min wuya, nan take na ci gaba da wuntsil-wuntsil ina ihu da ƙyar ganin lallai kashe ni take so ta yi. Har na fara limshe ido saboda jigata, zuwa can kuma ko me na tuna, cikin gaggawa na buɗe ido na fara karanto Kursiyya a hankali. Nan take Delu da fatalwa ƙanin Surayya suka saka ihu, don jin wani raɗaɗin zafi da ya ziyarce su lokaci guda kuma ba su san ko daga ina yake ba. Ba shiri ta sakar min wuya na faɗo ƙasa a galabaice. A hankali cikin dauriya na miƙe tsaye domin duk jikina ko ina ciwo yake. Karatu na shiga yi da dukkan sauran ƙarfin da ya rage min. Murya a shaƙe amma a haka nake karanto da ayar da ta zo bakina. Ba shiri su Delu suka fara sakin ihu suka durƙushe a wajen. Ganin hakan na lallaɓa a hankali har kusa da su, ina ci gaba da karatun da dukkan ƙarfina ina kuma tofawa a kansu. Nan take Delu da yaron suka fara bani haƙuri suna faɗin in yafe musu. Sun tuba za su daina zaluntar mutanen ƙauyen. Nura ko sauraron su bai yi ba ya ci gaba da karatun da yake. Ba a daɗe ba sai gani ya jikinsu ya kama da wuta yana ci. Ai kuwa ya ci gaba da ƙara ƙaimi wajen karatun da yake. Yayin da su kuma suka fara ƙara mai matuƙar ƙarfi, suka miƙe suna bige-bige domin kashe wutar jikinsu, amma ina, abin ya gagara. Ana cikin haka da fatalwa Delu ta gane lallai mutuwa za ta yi, sai ta tsaya tsaye cik. Duk da wuta na ci a jikinta, ta fuskanci Nura haɗe da ɗaga kai sama ta ƙyalƙyale da wata mahaukaciyar dariya. Daga bisani kuma ta fashe da kuka. Kana kuma sai cewa ta yi, lallai yaro ka yi nasara a kanmu amma ba yin kanka ba ne, tabbas abin da kake karantawa ne.
Na tabbata inda a ce mutanen ƙauyen nan sun yi riko da irin abin da kake karantawa yanzu, to da ba mu yi galaba a kansu ba. Haka zalika kai ma da a ce ka shigala da roƙonmu ba ka gano dabara yin addu'an nan ba, da tuni ka baƙunci lahira. Amma yanzu ma ba ƙyale ka zan yi ba, domin kuwa yadda zan mutu kai ma dole ne ka mutu. Tana faɗar haka na ga ta nufo kaina a guje, ai kuwa na juya da nufin tsere, amma ina. Yanayin ciwukan da ke jikina na kasa gudu. Don haka tana ƙarasowa ta sa jikinta ta yi min wata iriyar bangaza, wacce ta sa na yi sama. Kana na faɗo ƙasa ina mai kundin bala a ƙasa ina mirginawa. Tun ina jiyo ihun su Delu har na daina ji, daga bisani kuma ban sake sanin abin da yake faruwa ba. Farkawa kawai ne na ganna kwance a cikin ɗaki. Na yunƙura na tashi zaune da ƙyar ina ƙarewa jikina kallo. Hannuna an yi min ɗauri da alama karaya ce, dukkan jikina kuma bandeji ne, hakan na nufin na ji rauni ba kaɗan ba. Ɗakin na shiga ƙarewa kallo na tabbata wannan ba ɗakin Bukar ba ne. Sallama na ji an yi an shigo ɗakin, na ɗaga idanu ina kallon mai sallamar tare da ansawa. Hansa'u ce 'yar mai gari. Tana gani na a zaune ta fita waje a guje tana faɗin, "Mama ya tashi wallahi ya farka." Ai kuwa ba daɗewa na ga sun dawo tare da matar wacce ga dukkan alamu ita ce mahaifiyar tata. Sannan suka shiga jera min ina bin su da yawa. Ni har lokacin ban ƙarasa tabbatar da abin da ya faru ba. Zuwa yanzu dai na tabbata a gidan mai gari nake ganin Hansa'u. Ba jimawa aka sanar da mai gari tashin nawa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya taho tare da wasu da suke zaune a fadar tasa. Nan fa suka nuna matuƙar farin ciki da tashin nawa, inda a nan suke shaida min fiye da awa 24 ina kwance tamkar babu rai a jikina. Wai sai da suka nemo likita ne ya tabbatar musu da cewa ina da rai, sai dai na yi doguwar suma. Bukar na tambaya, nan mai gari yake shaida min cewa shi ma Bukar yana gida yana jinya, domin ya samu raunuka sosai a jikinsa, sai dai shi babu karaya ko ɗaya a jikin shi. Na so a ce na je na ga halin da yake ciki, amma kuma babu dama. Bayan na tambayi mai gari ta yadda aka samo mu, nan take ya fara bani labarin kamar haka. A daren da kuka yi tafiyar nan gabaki ɗayan mu ba mu yi bacci ba saboda fargaba abin da zai faru. Ga kuma Hansa'u da har lokacin ba ta daina zabure-zabure ba, tana neman tashi ta ruga a guje. Don haka a lokacin har ɗaure ta sai da muka yi a cikin ɗaki, ganin tana neman fin ƙarfin waɗanda suka riƙe ta. Ana cikin haka, can wajen ƙarfe 4 na dare, sai gani muka Hansa'u ta daina sambatu da miƙe-miƙe da take yi, nan take bacci ya ɗauke ta. Lokacin da safiya ta yi sai muka ga Hansa'u ta tashi garas babu wata matsala a tare da ita. Wannan ya sa muka yi zaton ko kun yi nasara ne a tafiyar taku, don haka muka cika da matuƙar murna. Amma sai murna ta koma ciki bayan mun ga har wajen ƙarfe 7 a cikin ku babu wanda ya dawo. Babu kai, babu boka, haka kuma babu Bukar. Wannan ne ya sa hankalinmu ya tashi baki ɗaya, don haka muka haɗu da dattijai ciki kuwa har da baban Bukar. Tare da wasu matasa muka nufi gidan boka, domin ganin ko shi ya dawo ku ne ba ku dawo ba. A lokacin da muka je gidan boka sai muka samu ɗakin sa rufe daga ciki. Nan take muka je muna ta ƙwanƙwasawa amma shiru ba a yin magana, balantana ma mu saka ran za a buɗe. Ganin an ƙi buɗewa ya sa na umarci wasu matasa suka ɓalle ƙofar ta langa-langa, suka kutsa kai cikin ɗakin. A nan kuwa suka hangi boka kwance a saman katifa, ya ƙudindine kamar mai jin sanyi yana karkarwa. Wannan matasa suka yi ta kiran sunan boka amma ya ƙi ansawa, sai ma karkarwar da yake ta ƙaru. Don haka suka yace bargon da ya rufe da shi, ko da suka yace sai boka ya tashi zaune a tsorace ya dinga kallon su ɗaya bayan ɗaya yana ƙwalla ihu yana faɗin, "Fatalwa da liki yi min rai ki yafe min, wallahi faɗan nan ba da ni ake ba. Laifi na ɗaya jifarki da na yi da laya kuma kin rama." Baki ɗaya mutane ba su fahimci me yake nufi ba, an dai gane cewa a tsorace yake. Nan dai an ɗau lokaci kafin boka ya dawo cikin hayyacinsa. Lokacin da muka tambayi boka ina kuke, sai ya ce ai duk kuna can fatalwa da ta kashe ku, shi ma da ƙyar ya sha. Ko da jin haka tuni hankalin kowa a cikinmu ya tashi, musamman mahaifin Bukar. Nan dai muka tasa boka gaba domin ya kai mu inda ya baro ku, amma ya kafe ya nace shi fa ba zai sake bin hanyar nan ba ko yanzu da rana kuwa. Ya dai faɗa mana kusa da makabarta ne idan muka je za mu ga gawarwakin ku,
amma shi ba inda zai je. Haka kuwa aka yi muka runkuta da gaggawa muka nufi hanyar makabarta. Bukar muka fara cin karo da shi a kwance a matuƙar galabaice yana fitar da numfashi sama-sama. Nan muka shiga tambayarsa inda kake, amma ina babu halin magana a wajensa. Don haka matasa suka bazama cikin daji, da ƙyar aka gano ka kai ma kwance tamkar matacce. Haka aka ɗauko ku. Lokacin da aka kawo ka nan sai aka kira likita ya zo ya duba ka, sannan ya sa magani a wasu raunukan jikinka har da karayar da ya gano a hannunka. Don haka muka nemo mai ɗori ya ɗora ka, shi ne ma ya tabbatar mana da cewa baka mutu ba. Ko da na ji haka sai na sauke ajiyar zuciya haɗe da miƙa godiyata ga Allah, domin shi ne ya ceto ni daga hannun shaiɗanan aljanun nan. Nan take na shaidawa mai gari abin da ya faru tsakaninmu da Surayya da kuma Fatalwa Delu. Ba ƙaramin farin ciki suka shiga ba jin cewa na hallaka su Fatalwa Delu. Yanzu shi kenan garinsu ya fita daga barazanar fitowar dare. Haƙiƙa sun yi matuƙar farin ciki domin wannan fatalwa ba ƙaramin koma baya ta sa garin nasu ya yi ba a 'yan shekarun nan. Don haka suke matuƙar jin daɗi na cewa yanzu komai ya dawo daidai. A ranar na kira mahaifina na shaida masa abin da ya faru daga farko har ƙarshe. Na ba wa mai gari shi ma ya ɗora musu da bayani. Don haka washe garin ranar sai ga su sun zo garin har da ƙanina suka zo. Boka kuwa ba ƙaramin mamaki ba lokacin da ya zo ya same ni a raye. Ko da na ba shi labarin abin da ya faru sai ya cika da matuƙar mamaki. Nan na shiga yi masa wa'azi kan cewa ya saki duk wani tsurkulle ya koma ga Allah. Ya kuwa ji wa'azin nawa domin shi ya ga abin da ya gani. Ya ga mutuwa ƙarara yayin da abubuwan tsafi da yake taƙama da su suka kasa ceton rayuwarsa. Don haka ya yi alƙawarin daina bokanci ya ce shi ma zai shiga neman ilimin addini. Ba shi ba, hatta 'yan garin mai gari ya yi alƙawarin nemo fitattun malaman addini domin su zo su wayar da kai, kana a samu a zuwa gina makarantar Islamiyya a ƙauyen. Domin duk rashin ilimi shi ne ya jawo abin da ya faru har suka kashe Delu, daga baya kuma suka kasa kare kansu daga sharrin aljanun da suka yi fatalwar Delu. A taƙaice jikin Bukar ya yi sauƙi har ya fara zuwa wajena da ke na fi shi da kowa. Ya riga ni fara fita ga shi ni har da karaya a hannuna. Kafin iyayena su koma mai gari ya yi alƙawarin bani auren Hansa'u idan har ina santa da gaske. Na kuwa karɓa hannu biyu, amma na roƙi mai gari a jinkirta auren har sai na samu lafiya sannan na kammala shiri tukun. To wannan shi ne ƙarshen labarin ziyarata garin Gangare wajen abokina Bukar. Duk da kasancewar na sha matuƙar wahala, amma dai na tsira da riba biyu. Na farko na yi sanadiyyar yayewa annoba daga garin, na biyu kuma na samo mata aure. Abokan Nura da yake ba labarin suka jinjina kai haɗe da cewa, tab, lallai Nura ka ga rayuwa. Amma na so a ce Fatalwa Surayya ba ta mutu ba. Da mun ga inda ake ɗaura aure tsakanin mutum da fatalwa. Da jin haka suka ƙirƙire da dariya gaba ɗaya. To alhamdulillah nan muka kawo ƙarshen labarin Fatalwa Delu. Madalla da jimirin bibiya sai kuma mun haɗa cikin wani sabon labarin.